kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan POS ɗinka tana baka matsala, wato irin wannan POS wannan smart mai keypad, da farko dai ana son ka shiga cikin app market. Gashi nan app market, gashi ne ga app market. Idan ka shiga kamar haka za ta bude. To za ta ci gaba da scrolling, to a yawan lokaci ana son ka to ka ina sa da manager, gashi nan manager. Taba kana taba ina sa manager, sai ka to nan na rukun ina sa installation manager, gashi nan zan taba. Da ka taba shi sai ka tuna ina sa POS money point POS, sai ka taba shi kamar haka. Gashi nan ya to manage, gashi nan an sa manage, to sai ka to manage kamar haka. Yawwa yana budewa sai ka yi scrolling, ka yi kasa, sai ka to ka ina sa manage space kamar haka. Kana sai ka declare data, ka clear data. Daga nan sai ka to nan kasa clear cache, sai ka clear cache kashi. Shi ma ka kammala sai ka to daga launch, sai ka shi launch domin ka launch din sabon application din. Idan ka tsona launch din, gashi yana da load keys, yana load keys ina yi a dai load, gashi yana yi, gashi yana da load keys kamar yadda kamar kai word wallet, kamar kai mi aka ce mai, kamar kai admin, kamar ka da load keys. Gashi ne ya kammala. Kana kammala sai ka amfani da ita, za ka ga cewa ta buɗe lafiya lau, ka cigaba da amfani da ita, ba za ta baka matsala ba. Idan kuma ta cigaba da baka matsala, sai ka sake dawa wurin wato wannan app kamar haka, sai ka sake dawa wurin app kamar haka, gashi ne sai ka shi app kamar haka. Idan ka shiga sai ka to nan ka sa, sai ka jira misali ka tsaye, sai ka to ka nan ka sa manage kamar haka. Daga nan sai ka to ka nan na sashe ne ga installation package kamar haka. Daga nan sai ka to nan ka sa delete all sai ka delete all kamar haka. Gashi na rinna to babu network da halin yanzu, amma inda akwai network za ka yi delete din all. In ka yi delete all za ka cewa komi ya goge, sai ka sake dawa back haka, sai ka shiga nan ka sa installation manager, gashi nan. Daga nan sai ka shiga nan ka sa money poem, gashi nan kamar haka, sai ka to ka sa manage nan. In ka taba sai ka to nan kai manage space again, sai ka clear data, sai ka yi back. Daga nan sai ka to nan ka sa clear cache, sai ka launching. Kana launching ne kamar haka, da za ka ga ya da load keys ya kammala. Yana kammala POS ɗinka za ta dawo fresh. Sannan ka sani cewa POS ɗinka duk wani transaction da ka yi na cikin history zai goge. In ya goge shi kenan ta ka dawo farkona, amma kuɗinka za su kunyi ba iyaka mi transaction ɗin da ka yi na da ba duk za su goge gaskiya, ba za ka gane su ba, sai dai ka yi amfani da application domin ganin wannan transaction. To da fatan za a fahimce ni. Kada ku manta da ku subscribe wannan shafin namu albarka, domin ta haka na duk lokacin da muka ga matsaloli ko kuma muna so mu yi muku bidiyo akan abin da ya shafi haka mu point POS, mu samu ku cikin wannan shafin namu albarka. Nagode. Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alheri. Yanzu